Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Ismail Jibril Umar. So zan ɗan yi tsokaci ne akan wanda ba su samu text nasu ta cikin mail ɗinsu ba na Npower. So abinda za ka yi idan baka samu ba kuma ka tura bai zo ba, so abinda za ka yi shine za ka hau kan site ɗin ne. Let's say ba zan hau kan site ɗin. Gashi nan na hau kan site ɗin. Na hau kan site ɗin. Zan je kan login. Na je kan login. Zan je kan forgot password. So forgot password don sa mail ɗina. Let's say here is my mail. So na sa mail ɗina. Zan yi sending link. Send link. So in kuka duba gashi nan ya zo. So amma kuma bai je kan, mun na duba kan Gmail ɗina za mu ga baya nan. Kun gani? Baya nan. So abinda zan yi shine zan tura kaman guda 5 a jere. Something wrong. So wannan gashi nan na tura da yawa ai. To bari in koma kan mail ɗina in jira shi. Bari in koma mail ɗina in jira shi. To kun gani gashi nan har ya zo. To wannan abun ba wani matsala bane. Gashi nan dai kun gani gashi nan ya zo. Na buɗe gashi sun turo min zan yi resending password ɗina. To da fatan kowa dai ya gane. Dan ana kira na sosai akan wannan maganan. Don kuma ba wani matsala bane ai. Wannan ku huta lafiya. Sai anjima.